Ina mafita 'yan arewa, ina mafita 'yan arewa, ina mafita 'yan arewa, Allah mafita. Ku ne mafita mayan arewa, ana kashe mu a baku kuɗi kawai ku amsa. Ina mafita, komai akwai iyaka, ba abin da ba iyaka. Za ka mace ko ka sauka. Ministoci na arewa, sanatoci na arewa, gwamnoni na arewa, ku tsintsiyar da ba ta shara. Kun kasa cire bakin cikinmu har yaƙi za ku taka. Yunwa na kashe talaka, bin doka sai talaka, yin zaɓe sai talaka. Wayo kai talaka, ka zama tubali na toka. Da kai magana su kiranka, su fara faɗin mai kataka. Ikon Allah shi na taka, mai mulkin da ba iyaka, komai akwai iyaka. Shugabanmu na kiranka, akan gyara na kiranka, dan Allah mai shirinka. Magana akan talaka, 'yan ƙasa suna ta kuka. Man fetur na talaka, na 'yan ƙasa da jama'arka. Ka janye tallafinka, dan Allah me shirinka, ba amfanin buri a doka. Akan gyara na kiranka, babana ina wuninka, akwai lauje cikin nadinka. Jama'ar cikin ƙasarka, baba suna cikin hukuba, dan Allah a zo a duba. Shinkafa 5,000 kwano, dawa 2,000 kwano, masara 2,000 kwano, fulawa 4 kwano, siga 5,000 kwano. Ko babu shugaba a ƙasa, indai da shugaba a ƙasa, ya fito sahun gaba yayi magana, dan a samu ci gaba a ƙasa. Tsadar na ta yin gaba, kullum babu ci gaba. Muna yaban ka sallah, zaka kasa alwala ta 'yan walawala. Sun saba cin dala, 'yan kasuwar muna ta baku. Musulunci yayi kiran ku, ku sassauta wa 'yan uwanku, ku tuna da kabbarinku. A kwana a tashi za ku je, mu mai da wuka cikin kubanta. Talakawa mun bar Allah mun shagalta, tsirara ta yawaita, algus ya yawaita, muna furci kaman gwaninta, sai nema ba biyan bukata. LDD na kiran ku dan Allah sai mu gyara.